'yan sanda suna ta farauta, wai ayyukan su muka bata, kai mun raina 'yan karota, wa ma zai tsare mana mota. Kai dan uban ka tsaya a nan gwan. Ya dai yallaɓai. Wane ne yace kake yin gudun wuce ka'ida akan titin gidan gwamna? Maza ba ni rasit ɗin kekenka. Yawwa sai ka bani na injin oil da tire particulars. Ɗauko min rasit ɗin rediyon ka. Ehe, yanzu kuma sai ka nuna min rasit ɗin takalminka. Na ce rasit ɗin takalmi. Kan bala'i gaskiya kai ɗan ƙasa na garin ne, ka gama cike kowace iriyar ƙa'ida, amma ina takaddun gemun ka. Takardar gemu. Kwarai takaddun gemu. Haba yallaɓai. Wato ɗan sanda yana magana kana tanka masa, kuma ɗan sandan ma Hamsit Tigo. Maza ka wuce mu tafi caji ofis. Oga wallahi ban da takardar gemu amma ga 20 naira. Wannan laifin da kai idan na kai ka gaba, shekara 10 za ka yi a birsin. Maza ka a hirin ɗin nan ka yi gaba ha.